basic. Yawwa, komai normal. Wanka yayi. Za mu ci gaba da yaƙarsa a cikin garin nan. Ya mu ɗan rap ɗin ba, na zargu gidan dillali duna mazara kau, lafari ne ma jatau tibiti mandara dar. Wannan kare na mai shi a shekarewa wane shi. Basic. Wow! Yes! Wanka yayi kyau. Komai daidai. Wow! Komai daidai, komai randan. Yes! The Nigerian in town. Yes. It's chemistry. The social study. In this around, they're all in my neku, my jam. Yes, in all my places is another country. They're all my area. You can special in another town. Yes. You know, wow, you big girl, oh, you know to right why. I know say in all criminal unintentionally. Hey, why? I know SI. Wow, you know clearing area in this around is normally. Yes. Wow. Woo. Yes, man. What I meant to go. I know the way what I said. You know better for the girl, man. Yes. What I said. The break is my Maurice and all buckets, all punch. The work is small, Chris. My team is small, exit. Okay. My team is in pockets. Okay, support X. Okay, I see the person in Nigeria and support X is more correct. I fuck I see. Race. I am passing a guy in Nigeria fuck you, bro, fuck and the pie. Second. For part, I mostly call for the rights and about the areas of rights and right. All Nigerian people are best guys. Yes, sorry. Supuli takwas, supuli bakwai, supuli 0, supuli 1. Kai. Ga bagayen nan su ji ne kai. Supuli. Kai. Na yi gazanci lissafi ya kwace min. Kai. Allah sa ba su ji ni ba. Kai. Yes, man, one, hey, one, hey, one, yeah, hey, you know, no, one, hey, one, Allah. hey, Anu. you know, me and you know love, me, now one only, no, baby. Che, wai ga miki ana musu magana. Wa'innan ai manyan gayu ne a garin nan. Wa'innan din? Sosai ma. Ni ma da kika ganni addu'a nake. Allah ya hada ni da ɗaya daga cikin mu fara soyayya. Ce inja. Ai ke dai abun. Kawai sai addu'a. To Allah ya amsa addu'a ki. Bombin samberin boma. I'm rolling now, I'm tagging that and bumping, you're my returning now, you get about 24 rain, shake it, Wannan wankan kuma ai ban taba ganin irin shi ba. Asabensi kenan. Ai wannan wankan da kike gani gaba ɗayan su bai wuce 24 hours ma da fituwa ba gaba ɗayan. To shi kuma wannan wankan ya sunan shi? Wannan shine wankan murfin langa. Shi kuma wannan wankan ko gabaki ɗayansa a gurin wani a Philippines aka yi launching din wannan wankan gaba ɗayansa. Allah. To kin san da ke muna dan mu'amala tura muna dan bincike a yanar gizo kullum muna dan ganin abubuwan da suke zuwa suke dan dawowa. To anan ne sai na ganshi. A yanar gizo na ganshi saboda wani mutum ne dan India ne ya farko ya fito da wankan. Ana ce mai Dr. Indiro Garania Bargina Sarabo shine ya fito da wankan.
shi kuma gaba ɗayansa kin san waye wannan baturan? A'a ban Dan Indiya ne shi kuma bature ne shi ruwa biyu ne. A Indiya yake kuma bature ne shi. Shine ya fara kirkiro wayar Bibo ai. Shine fito da wannan wankan. Ana ce mai Saraman da Ruman Dare. Ai na taba zuwa kwanaki na ji ma ai ban zo ba ko na ce miki ina Indiya ko? A lokacin ma akwai wata ta dan kawo jiki amma ban ce ina son ta ba sunanta Sukuriya yar gidan Fatima Bandi ce. Allah. Mana yar gidan Fatima Bandi ce kuma irin suna harkar sai da Guran Porat. Akwai wani abu a Indiya ana ce mai Guran Porat. To shi wannan abin kin ci ɗaya ko girman su ɗaya da bulan gidanku. Girman su ɗaya da bulan gidanku. Lokacin ai abin da yasa lokacin da na zo baki gane ni ba kin san yawan dan shigowa garin nan da nake dan yi in kan dan fita in dan je India in dawo saboda yanzu ma haka an gayyace ni akwai wani mutum da zan je in samu sunan shi Fakartir Barnas Karadut kai wannan mutumin ko zaki ganshi shi kanshi da ya ga wanka na sosai da na burge shi in nazo kofar gidan mutum kawai haka zan yi sai ya fito shine asalin fito da wankan wannan wankan sai da aka mai da aka kwana 3 a majami'a ana addu'a a kansa amma ni na fara shigo da shi na kai bari kawai ai akwai wani mutum sunan shi Brankat Panatit Karnat Urdina Bagaras shi ma wani babba ne a India shi ma sai da ya kira ni dazu ma suna iri la akwai wani mutum ma shine ya kira ni dazu na sunan Kontrar Baragir Parnargas ke ma ida na inda sa miki sukuriya kawai dai daga bayan na kar abin ya dan zama kace na ce kin san ban san munafurci amma da sunan mai da ke ba sunan ki Asaba ba to kawai Asabensi kawai daga yanzu kawai da na tsine kawai kin ga ɗaya daga cikin su ko shi ma wannan da kike gani babban gaye ne a cikin su sosai ma biki ga tsarka da take wuyarsa ba Sarka kuma? To aini ba sarka na gani ba ko ido na ne ni murfin langa nake gani ai. To shine tsarkan ai. Murfin langan ne sarka. Kwarai. Ai wankan ne a haka. Lallai ko. Kaga ina zuwa dan Allah bari mu je. Me yasa kuke kallon min saurayi? Kallo kuma rufa mana asiri mu ba kallon ku muke yi ba hira mu muke yi tamu daban can da irin kallon saurayin ki kuma ana zaune kalau dama na ce ina so zan yi magana da ke ni don Allah dama so nake ki dan hada mu da dankwansi to shikenan in nayi tunani zan neme ku kawai ku je to shikenan ba matsala mun gode ku tafi Okay, kin dawo? Na dawo. Me kuke tattaunawa ne? Wai dama so suke si magana da tankwansi. Okay. Ai babu wani abu inda su tankwansi ne ai ina ganin da kin hada su da su ai ba wani abu ne tankwansi ba bai da wani girman kai kawai dai. Allah to zan hada. Yana da dan jan aji ne kasancewar bogace ta ratsa kan ne akwai boko ne. Shine abin da yanzu bari zan shiga gida. Ki dan zauna a gida amma ke 24 hours curfew. Yawwa. Yan tafi. To shikenan.